Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a wani sabon bidiyo insha Allah. Yau a bidiyon mu na yau zai magana akan ta yaya za ka yi ma farin ka ya zantar da wani kular hakan da ka taɓa shi kular na tashi. Kular ga nan mai kyau wannan shawa. Ta yaya za ka wannan aiki? Saboda ko da wani ya gani ya ce wow a farwa wani kana taɓa wani kular na tashi. Ta yaya mutum zai wannan aiki? To insha Allah yau shine zan magana a yau a wannan bidiyo insha Allah. Idan yau na sabon zo ka wannan tasha mai albarka Adarawa TV to a farma ka dai ga mu subscribe ka mai bidiyo like kuma saboda ya kai yan wada mu na arziki. Ta yaya zaka wannan aiki? Ta yaya zaka wannan aiki insha Allah yau shine darasin mu na yau. Zan gwada muku kai ma a farin haka saboda yayi kyau yayi kular kana taba kular na tashi kun gani. Kana taɓa kular na tashi insha Allahu. Yau shine zamu gwada muku ta yaya za ka yi, ta yaya za ka ɗauko wannan application wanda ka sa ga farka yana kular kamar hakan ga kun gani gaban wannan shawa dole ka taɓa yana kular na tashi kala kular insha Allahu. Ku biyo mu cikin bidiyo ku ga yaya za a yi kai wannan aiki kular kala na. Za ka shiga Play Store kamar hakan ga. In ka shigo Google Play za ka rubuta kamar ga sunan shi haka sai ka rubuta haka. In ka rubuta haka zai baka shi wannan shine wannan kamar haka shi zai baka wannan shine za ka install shi sai ka open. Kana open zai baka wannan fuska ta farko haka zai baka kamar haka kun gani yadda yake yi kun gani yadda yake yi. Duk kalar kake so ta za ka aza abin ga za kana dole ka taɓa kun gani kular na tashi. Dole ka taɓa kular na tashi ga nan kala kala kun gani ko abin kular mai kyau kular mai kyau kuma za ka install ake safa a farin ka ya zan ko da dole ka taɓa fare ya zan yana tashi kular hakan ga zaka kalar ka kun gani shi hannun kala ne kular ne za ka zaɓi kular kin da kake so ka aza sama ekran. Duk da ka taɓa ekran kin a farin ka ga kular haka na tashi mai kyau har mai kyau kular kun gani ko ga kular na tashi kala duk da yake so haka zaka mana a farin ka haka zaka ba a farin ka yana yin kular mai kyau insha Allah. Wannan application wow ai duk wanda gani a farin kai nayi haka yace kai wannan a farin ka ya ne harka take insha Allah. To yau shine application yau shine yawan darasin mu na yau insha Allah. Ta yaya zaka install kin ya hawo musa ikarin kinka duk kular kin ka zaba ya hawo sama ikarin a hankali zamu gwada muku da zaka jawo ƙasa duka. In ka jawo ƙasa duka kun gani za ka zaɓi kular yadda ka so. Gaskiya wannan application akwai kyau. In ka jawo ƙasa wancan wuri za ka taɓa. In ka taɓa wancan wuri za ka taɓo nan wurin blue wanga kana taɓa shi wurin blue wanga duk wannan kular yana na sama wannan gidaje su tunda za ka taɓa duk kular da kake so sai ka taɓa. In ka taɓa sai ka taɓa blue wancan ya hau sama ikarin kinka na a fare shine zama kular kenan zama sama ikarin. Duk da ka taɓa ikaran kun gani kamar hakan ga kun ga wancan da zaɓa kenan wani duk da ka taɓa ikaran zai bada haka. Duk da ka taɓa ikaran zai baka haka kun gani ko gaskiya na wannan shine application kun gan shi kun ga far haka zai zama. Duk da ka taɓa farin haka ne zai zama. Duk da ka taɓa farin haka ne zai zama. To yau shi ne darasin mu na yau insha Allah. Muna roƙon ku alfarma a yi bidiyo like saboda kai da ƴan uwa da arziki insha Allah. Muna godiya.